me kake tunani za mu samu da farkon auren da bayan auren? Kaga da yanzu duk wannan yan shekarun na da suka rage da wallahi in na kwaskware sai in koma kamar yan shekara 35. Allah na to ko central bank za a kai ki ai ba za ki da yanda yake tunani ba. Ƙara ma dai ni da ban gama rigar kaɓewa ba. Kin gani ne idan na samu wannan damar talauci ne fa dama fa ya tsaye da ni waje ɗaya cak. Amma ina jin ba talauci a kaina to zan gyagije. Amma fa a rayuwata ban taɓa tunanin zan yi aikin ɗan sanda ba. To ai dukkanmu ba abin da muke tsammani ke faruwa da mu ba a yanzu. Sai dai mai fatan Allah ya sa alkhairi ne. Amin. Amin. Waye ga Miro matan ɗan sanda. Zan ci zalin mutane da yawa tunda ina da mai tare mu. Kai haƙuri Faruk. Za ka samu wacce tafi ta kyau da komai. Lawan, ba zan haƙura ba. Ni Maryam kawai nake so. Kuma yakin soyayyar Maryam yanzu na fara shi. Sai dai in dabara ta ƙare kaf babu yadda zan yi. Da kuma dabarar Jamila. Haka nake son namiji, mai jajircewa akan abin da yake so. Babu ni babu ki. An yi mana tsakani da ki. Na zo maka da abin arziki ne. Wanda ba wanda zai zo maka da shi sai mai son ka ko in ce mai tausayin ka. Waye mai suna? Ke? Kowa? Zauna. Ba zan zauna ba. Ka zauna. Ko kuma yau ka sake kwana a police station. Kai? Wata lawayen nan motocin ba? Wannan mota ta uku ita za mu sa amarya a ciki, sauran kuma ƙawayenta za su iya shiga. Maryam kin san inda za su kai ki ne? Wallahi ban sani ba.